أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ya zo kan wani tsiro mai albarka mai ban mamaki wanda yake dauke da tagomashin albarka. Gashi kana ganin sa ciyawa ne amma ba ciyawa bane, wato ayar Allah ne. Ni na ce inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya. A cikin wannan tsiro akwai ayoyi na mamakan ƙudurar Ubangiji. Ba wani tsiro ba ne ɗan uwa, tsiro ne da ƙasar Hausa take kiransa gabaruwar ƙasa. Gabaruwar ƙasa, muna cewa bagaruwar ƙasa, muna cewa gabaruwar ƙasa, duk wanda ka faɗa ya yi. Kuma shi dangi ne na kasiya. In aka ce kasiya, akwai kasiya sana, wato akwai kasiya tora, akwai kasiya occidentalis da turanci. To shi wannan wato sunansa kasiya mimosaites, kasiya mimosaites, kasiya mimosaites. Kuma ana kiransa Shamakirista mimosaites, kasiya sana, kasiya mimosaites and Shamakirista mimosaites. Shine sunansa na ismul alami, wato botanical name. Bina a hankali dan uwa, wallahi na ce inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya, inna fi zalika la'aya. A cikin wannan akwai ayar Ubangiji. Ka gan shi dai tsiron bagaruwar ƙasa. wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. wa fil ardi ayatun lil muqinin. A cikin shimfidar ƙasa akwai abubuwan mamakan ayoyin Ubangiji. To wannan tsiro ayar Ubangiji ce dan uwa. Wannan tsiron da kake gani wallahi azim shine wanda da za ka ɗebe shi ka sha shi cokali ɗaya, duk wani abin da zai iya harin kashe ka na guba kai tsaye, a ce ka sha shi da minti 15 ko 20 ko awa 1 zuwa 2, a baka shinkafar bera, billahi azim abinci ce. Ko a baka fiya-fiya, billahi azim abinci ne. Ko a baka wato ainihin abubuwa da za a yi toxification ɗinka, an fahimta ko, wallahi abinci ne. Shi wannan sunansa antiguba, antiguba. Yana daga cikin abubuwan mamakansa, ɗibansa ka sha kawai garinsa a nono, to boosting immunity yake. Duk abin da zai hana cutuwar gangar jiki a wannan lokacin ka same shi. Kenan kana babban ma'aikaci, kenan kana babban basarake, kenan kana babban ɗan kasuwa, nemi wannan gari ka ajiye a gidanka. duk lokacin da zaka fito ka ɗebe shi ka sha. Wallahi in an baka guba, billahi azim guban nan ta zama abinci a gurinka. Guba wata zama summun katil mai kashe mutum. To wannan magani, kamar da na ce ma, antitoxics, duk masifar mummunan ciwon ciki maganinsa ne. Ƙurajen ciki, wato internal fat swelling, duk wani kumburi and rashes. Internal fat, wato halittu na cikin gaɓoɓin jikin ɗan adam. In ka sha wannan da nono da fura da kunu, ko ka zuba shi haka garinsa ka sha,
wallahi malam ina shiga zai fara kone duk wani kuraje a cikin cikinka. Gashi nan muna shan tarkashen magunguna da za su iya cutar da mu, su haifar da kuraje a koda, su haifar da kuraje a huhu, su haifar da kuraje a tumbi, su haifar da hadda wannan manyan hanji da ƙananan hanji, ko hanta ne ko saifa ne ko zuciya ne, in dai kurji ne, kuraje ne ko wasu kumburi, ga magani Allah ya kawo. Shi isa muka samar da shi, muka sarrafa shi, muka nika shi, muka yi fodarsa. Ko yanzu kai da kake ji na, idan kana bukata ba ni oda duk garin da kake, wallahi azimu in kawo maka shi. ‘Ya'yanka za su fita, kai ne za ka fita, a kana jin tsoro ne a gidanka ko kana jin tsoron wajen aikinka, zuba shi ka sha. In an kawo maka wani abu ko a ɓoye ne, billahi azim ka sha shi, wallahi ba abin da zai ma. Da za ka sha shi a kawo ma fiya-fiya ko shinkafa ɓera, dangane da wai a ce za a kashe ko a kawo maka wata guba, in dai ka sha wannan ka fito. Alfarma ta annabi Muhammadu da soyayyar annabi Muhammadu, inna fi zalika la'aya, ayar Allah a cikin wannan tsiro za ka yi mamaki. Dan uwa, banda Boston immunity da yake yi, wato da akwai wata cuta da ake kiranta bulala, wato kuraje ne suke fitowa wanda ba'arinsu masu HIV ne, kurajen da suke fata musu fata. Ɗebi wannan, zuba shi a nono, ka kwaba shi, ka shafa, ka kwanta bacci, ka tashi, ka ga yadda kurajen za su zama. Yadda yake kashe kurajen waje, haka yake kashe kurajen ciki. Kenan za ka yi amfani da shi wajen kansa, za ka yi amfani da shi dukkan wasu abubuwa da za su iya taɓa alfarmar gaɓoɓinka. Huhu ne, ƙoda ne, saifa ne, pancreas ne, a manyan hanji ne, a ƙananan hanji ne, da duk abin da yake akwai. Ni Nura Salihu Adam na baka alfarmar wannan abu kai amfani da shi. Daga ƙarshe ina so in nuna maka ƙasashen da suka ci gaba masu bincike, na faɗa na ƙara faɗa, Cassia Mimoside da ita ake cire duk wani guba na magani. Shine za ga magani ya tashi fresh, ita shi free of side effect. Da wannan tana take cire guba a magani, da wannan kasashen da suka ci gaba suke cire guba a magani. Mecece ita ce gabaruwar ƙasa, garin gabaruwar ƙasa. Yar uwa, dan uwa, aboki, basarake, dan siyasa, manya-manyan attajirai wanda suke jin tsoro, ku ɗebi wannan ku dinga amfani da ita ba don komai ba, don ta ba ku kariya na guba. Anti guba ne, wallahi azim, anti guba ne. Shama Krista Mimoside, Shama Krista Mimoside, ko kuma in ce Shama Krista Cassia Mimoside, wato bagaruwar ƙasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tsiran gabaruwar ƙasa, salamu alaikum. Garinsa ko a gurinmu baka san shi ba, ne me shi a gurinmu, kaga abun mamaki za ka samu. Salamu alaikum.